wannan channel mai suna Hamid Tech TV. A yau zan nuna yadda mutum zai customize chat a cikin messenger nashi. Zaka iya sa chat style da irin abubuwa haka masu kyau. Amma kafin mu je a cikin shirin, idan yau ne ka fara zuwa wannan channel, muna so da Allah ka danna mana subscribe da like da share. Yanzu da farko mutum zai zo a cikin messenger nashi. Yanzu ni ga nawa gashi zan shigo haka. Idan na shigo gashi nan, in kun kula gashi nan na shigo ciki, zan zo in je in nuna muku yadda ake wannan customize. Yanzu bari in je in ga gashi. To yanzu idan kun kula gashi nan chat, gashi nan in kun kula fuskar ta canza, gashi nan yanzu in kun kula gashi nan kuna gani. To mutum zai zo ya danna anan akan wannan ƙarfe idan mutum zai sa shi customize chat. Gashi nan in kun kula gashi nan, gashi inda aka sa team gashi. To kana zuwa wurin team zaka jira shi ya buɗe, zaka jira shi ya buɗe gashi nan yana searching, gashi yana searching. Network ne sai a hankali, gashi yana searching, gashi yana searching. Gashi yana searching. To yanzu gashi ya buɗe, gashi nan idan buɗe zai kawo ka wannan fuska, zaka zaɓa. Gashi nan in kun kula gashi nan team, gashi dai nan kuma gashi nan colors and gradients. To yanzu gashi bari mu zaɓi wannan daga ciki, bari mu saka wannan gani. Yanzu gashi nan in kun kula gashi nan za ku gani chat ɗin gashi ya canza kamar ba yadda kuka san shi ba, yadda mutum ya sani. Gashi nan kuna gani, gashi nan kun gani gashi ya canza yanzu wanda na saka. Gashi nan. To yanzu mutum gashi zaka zo ka saka duk kalar chat wanda kake so. Yanzu gashi nan bari in jira shi ya buɗe. Yanzu gashi zan jira shi ya buɗe. Gashi yana tafiya yana searching. Wato yanzu gashi nan in kun kula gashi nan yanzu bari in sai masaka wannan gashi nan Serena the series. Wato yanzu bari ku jira shi yanzu. Wato gashi nan kun ga yanzu wannan ya fi kyau. To haka za ka yi customize chat, za ka sa irin chat wanda kake so mai kyau style da kuma gashi nan za ka yi rubutu. Gashi nan kawai ka tura. Gashi nan duk irin yadda ake so. Gashi nan irin yadda mutum yake so zai yi shi ya saka. Gashi to gashi nan to ƙarshen bidiyon mu kenan na yau. Mun gode, sai anjima.